To, assalamu alaikum al'ummar Najeriya da kewayenta gaba ɗaya. To, ina gaida kowa da kowa da wani alaƙuwa. Kullu yau ni ne na kowa da kuma sani da Kabiru Abdullahi ko kuma ce wanda aka fi sani da Ciyaman Kabiru Shantos. Da fatar kai da gare ku. Kai, jama'a kowa bar gida, gida ya bar shi. Wallahi ka za ku daɗi. Yanzu da magana da ke ina ƙauyen mu ina hutawa. Shi ne da ke miƙa gaisuwa kamar 'yan ƙungiyar mu nagarta gaba ɗaya, daga kan sabuwar nagarta zuwa nagarta 3 zuwa nagarta 4 zuwa nagarta 1 gidan da muke Ciyaman da Kamleto Kahuta. Ya haƙuri da 'yan wasa, na san sai haƙuri yanzu. Kullum sai ka tuna ni, na san da haka. Sai kuma irin su Ciya Lady, Nafisa, Zainab Bais, Aisha Borno, Maryam Borno, Fati Faro, Wasila, Rahina, Amina Escape, DJ Medicine, Shagon Engineer, Alios Shagon Zamfara. Kai, duk ma wanda ma na manta kada da manta za a dinga neman mu idan kana son ganin dambe kala-kala iri daban-daban na gari-gari kamar Lagos, Katsina, Sokoto, Jigawa, Kano, Nasarawa. A duk garin da ake dambe idan kana so ka kalla a YouTube sai ka yi subscribing din channel ɗinmu guda 2 ko ka yi subscribing Ɓanɓarewa TV ko kuma ka yi subscribing gidan damben Ɓanɓarewa. Amma idan cakwakiya kake so da comedy ka sha dariya sai ka neme mu a Shantos Comedy. Na bar ku lafiya.